Bincike da rahotanni daga masana waƙoƙin soyayya sun fitar da jerin wasu mawaƙa guda uku da suka ba lambar yabo sakamakon waƙoƙin sabon shirin nan da ake doka a halin yanzu mai suna Jamilun Jidda, wanda suka yaba ma mawaƙan suka ce kuma sun kula hazakar su wurin ganin sun inganta soyayya sun kuma bata haƙƙinta. Muna ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan bidiyon namu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe sannan kai like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Tun bayan lokacin da kowane mawaki ke fitar da wakar sa ta Jamilun Jidda, wato wani shiri mai dogon zango da ake doka a kamfanin Abubakar Bashir mai shadda, wanda gwanayen waƙoƙin soyayya ne suka cashe a cikin wannan fim ɗin inda kowanne ya yi tashi waka. Amma fa yanzu masana haƙƙin soyayya da masu bibiya kan al'amuran yau da kullum na harkar soyayya sun yi tankaɗe da rairaya inda suka rairayo mawaƙa guda uku suka ce su ne suka fi ba soyayya haƙƙinsu duk a cikin mawaƙan da suka yi waƙar Jamilun Jidda. Jerin mawaƙan da suka taka rawar su wurin fasahar waƙa a cikin fim ɗin mai dogon zango mai suna Jamilun Jiddan sun haɗa da mawaƙi Dan Musa, haɗi da Nura ‘yan Inuwa, Abdul Diwa ma shi ma ya tasa waƙar, Naziru Sarkin Waƙa ya yi waƙar a cikin fim ɗin, Hamisu Bireka ma ya taka rawarsa, sai dai ƙungiyar ko kuma masanan da suka yi bincike akan wanda ya fi ba soyayya haƙƙinta a cikin waɗannan mawaƙan sun gano cewa wanda ya samu lambar yabo ta farko shine Naziru Sarkin Waƙa, wanda ya samu lambar yabo ta biyu shine Hamisu Bireka, sannan daga bisani Nura ‘yan Inuwa shi ma ya samu lambar yabo ta uku, daga bisani dai Abdul Diwan ya biyo baya. Sun dai jinjina musu akan irin yadda suka fidda haruffan soyayya kuma suka ba soyayya haƙƙinta. Yanzu haka dai masana akan lamuran soyayya sun yaba wa Hamisu Bireka da kuma Nura Inuwa da dukkanin wasu sauran mawaƙan da suka yi waƙar Jamilun Jiddan da ba su samu nasarar lashe wannan yabon ba. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A huta lafiya.